ba kake dariya ai kadin ne wallahi to ai nan barganin kanan wani buke da kai nan ta gina ba ta shiga bane renan shayin da wainar kwai mazaje kai laku lalla daga da Allah da sha bukina lalla ne yawa wata cire maku ya cire ai an da mani wai kai ni kana ban mamaki ba kai na ni ne daga na bushe nan ya ce na Allah ba ka san abin da Allah ya je ba dama yana yi ne waye ni to a kauye wanda buhu ne ga gare mu dauka Allah tuna wannan aikin banza mazaje bari ga me kuka bari ga biski ka za ku yi lissafi abu shi wannan lakulakun guda 60 yake yaro kenan mu ai sai over 100 sama da 100 mu zamu Allah to jira mana mazaje yawa maza kaga maza mazaje gaba ɗaya tsika kai na ta tayi ni tsimi na ya zo mazaje tura mana come on mazaje mu je maza nawa ne ai baka daga ba ko dai baka daga mu je to ya danne ni mala mazaje ku dauke mu ne ba ka da